To sai kin san. Aha. Baby, ya ne to? Lafiya kalau. Ya na ganki haka? A cikin kyau yau kin yi fresh. Yana zuga. Me ke faruwa? Ina wani wanda nake maka labarin. Wane wani? Wallahi wannan me ma? Sojan nan. Sojan nan nake. Shi wallahi shi ne zan ga maka ya fara. To shi me yasa yana ce miki haka ne? Kika zaki da wani soja ne baby. Ko shi ana soyayya dole ne? Kije bariki a wani soja ya uwarsa ba. Ki kuma matan manya ce. Haba baby. Haba baby. Ke ba kin sani ne. Ke ba kin sani ai. Ke matan manya ce. Baby. Na Allah ya da wannan soja. Ba abin da ba zan yi akan ki ba. Komai da kike gani. Allah ko? Wai da an ce maka na taɓa son sa koda da ƙwayar zama a raina. Wallahi ba. Kin ga? Miki komai zan yi miki komai zan yi a kai. Komai da kika sani. Babu wani soja. Babu wani soja. Baka zuwa sa. French. Sa. Ina ce cewa. Ba ku. Who are you? From Douglas. You coming? Ba ku sa. Ba za ka gaya masa gaskiya ka ce abin da ya zo yi shi ka zo yi zance ka zo yi ba? Kamar yadda ya zo yi. Okay. You mean matar soja ta yi kariya ta ce ka zo zance ka ce ko ka aka yi wa very stupid. Nila. Thank you, sir. Okay. So ta yi kariya kenan. Program. Program. Go. Go. 1, 2, 3. Go. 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 I say go. Go. Ai me za ki dinga yi da mata? Ai saboda mu jari ne. Ko ba ki gane ba? Mun fa da mu ba aka yi yakin duniya na uku. Mura ce. Wala mura kike yi. Mura ce ki da mutum na ga mu. Kin tika sha maganin zaki da wuri ne. Yanzu ya ma Amma yana cukwar kai. Ina kai.